ku abinda sun kace jama'atu ahlus sunna lid da'wati wal jihadi, jama'a ne na ahlus sunna, kaga ƴan uwanmu ne, dan mu ahlus sunna ne, daga ƴan boko haram ƴan uwanmu ne, kuka kyamace su ƴan uwanmu ne ahlus sunna. Ƴan akwai kurakurai cikin abubuwan su, muyi musu nasiha abu kaza kuskure, in mutum yazo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa akai gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tayi su tire. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi disowning ɗin su ba, they are one of, they are our own. Ƴan boko har ƴan uwanmu ne su Muhammadu Yusuf, ahlus sunna ne. Balle ya bu in za a kunna min wuta ga kai, ina cewa ba ahlus sunna nake ba, ahlus sunna nake. To ƴan boko har ahlus sunna ne, ashe ƴan uwanmu ne. Ƴan akwai kurakurai, mu ne musu fatar su yi kokari su gyara kurakuran su, tayi su tire. Ina fatar kun fahimta. Sun kace jama'atu ahlus sunna lid da'wati wal jihadi, jama'a ne na ahlus sunna, su su Muhammadu Yusuf. Sun yi wannan kungiya ta ahlus sunna don sun san ba su ɗaya ahlus sunna ba, har da su galle abu da ahlus sunna ne, domin da awa kira ga addini, kira waɗanda ba musulmi ba su zo shiga musulunci da kuma jihadi. To ga jihadi cikin riyadu salihina, cikin bi ukun nan da sun ka sa maka su, wani abaye da kyau ka ce ahlus sunna shi abaye da kyau, koko ka kira wanda ba musulmi ba ya zo ya karɓa ya bi musulunci abaye da kyau, koko jihadin kahirai abaye da kyau, wani abaye da kyau cikin ukun ga. Don haka waɗanda abubuwa da sun ka bayyana ma duniya suna da kyau. Ƴan akwai wasu abubuwa can da ba su da kyau, wannan kuskure na kamar wanda suka kure, haka billahi abu ma na kure, ko ban kure, kai ma kana kure ko ba ka kure, ke ma kina kure ko ba ki kure, shugaban Najeriya yana kure ko bai kure, gwamnoni suna kure, ministoci, sarakuna, da kowa na kure, kullukum qatta'un, kowa na kure. Don haka in don kurakurai, don mutum ya yi kure, shi ka sa a yi watsi da shi, a kaga ba za mu yi watsi da shi, ashe ƴan uwanmu ne. Na farko dai musulmi ne, na biyu ahlus sunna ne, na uku mujahiduna, sannan adda'una, suna kira ga duk ayyukan da Allah ya muke nan. Don haka ina tare da su ga waɗanda ayyuka guda uku, ahlus sunna, a kira ga addini da jihadi, duk muna tare. Sauran abubuwan da suke bisa gare shi na kurakurai, muna yi musu fata Allah shi ba su iko su gyara, kamar yadda su ma su wa bille ya bi fata, shi ma nashi kurakuran da yake bisa gare, don yana nan taushe da su, shi ma Allah ba shi iko ya gyara. Duk wani mai kure Allah shi ba shi iko ya gyara, wanda ka ci ni ban kure, in ku akwai wanda bai kure masallacin da daga hannunmu gani, sai mu sassai shi wanda bai kure, kowa na kure. To ashe kenan, har yau da ƴan uwanmu ne masu kure, suna kure, muna kure. Don haka mai fatar Allah shi ba ƴan boko haram nan Muhammadu Yusuf ikon kurakuran da a cikin tafiyar su, Allah ka ba su iko su gyara su, sai su tire, shi kenan, sai mu haɗe da su, sai mu yi maja. Ina fatar kun fahimta. Ta kuma kurakuran ba su sa sun ka fita daga addini ba, don haka ba za mu yi disowning ɗinsu ba. To sai